Idan har kana shigowa TikTok, wannan bidiyon naka ne zai amfane ka matuƙa sosai da sosai. Dalilin shine a wannan bidiyon zan yi koyarwa akan hanyar da mutum zai bi ya iya siyan wato irin gift nan da ake bai mutum idan yana live. Bi ma'ana ka siyi coin na TikTok wanda zaka iya wa mutum kyautar gift. Mutane da dama suna buƙatar bidiyon nan saboda ba san ya su ci wannan live gift din ba. Kuma matsalar da ake samu shine mafi akasari mu Najeriya asalin katin da muke amfani da shi iya naira kawai yake badawa, su kuma suna buƙatar dollar card, amma kuma ban ce kowane katin na Najeriya baya biya ba. Shine mafi akasari irin katin da zai iya biya shine kamar misalin Mastercard, Visa card suna iya siyawa. Idan kuma ka gwada bai siya ma ba to kamar kuma gana a comment section ku ce kuna da buƙatar dollar card na kawo muku yadda za ku same shi, yadda za ku samu damar da za ku iya siyan wannan live bit din domin faranta masoyanku wajen yi musu kyaututtuka. Dan haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. Kafin mu ce idan yau ka fara zuwa kada ka manta da follow da like da share din bidiyon nan da mai rasa amfana. Nagode mutuka sosai da sosai. Dan haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon na nuna muku yadda za ku iya siyan live gift ku yi kyautar sa. Yawwa masha Allah, idan kana tafiya a cikin TikTok ka cikaro da bidiyon, so kai tsaye ka shigo cikin profile. Kana shigo profile din daga nan sama za ka ga wani waje nan yanka inda mai showing da arrow din nan. So kana taɓa yankan nan za ka zo ga gun da aka rubuta setting and privacy. So ka zo ka taɓa wannan da aka rubuta setting and privacy, kana taɓa wajen, kana shigowa ciki za ka ga gun da aka rubuta balance nan daga nan wajen. So ka taɓa gun nan da aka rubuta balance kamar haka, kana taɓa shi kai tsaye zai buɗe maka. Dan haka sai ka jira ya buɗe sai ama abin da muke da bukata. So yana buɗe ma shine za ka ga gun da aka rubuta recharge. Bi ma'ana in za ka siyi live gift data, bi ma'ana coin balance ɗinka za ka ga shi nan 0, amma ni za ka guda ɗaya nake da shi a ciki. To don haka kawai sai ka taɓa wajen kamar haka sai ka jira ya buɗe ma. So masha Allah, kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kana so ka siyi coin guda 5 shine zaka biya 0.08 euro. Idan kana so kuma ka siyi asalin guda 7 ko in ce guda 70 zaka biya dala 1 da ɗigo wani abu, dalar amma na euro zaka biya. Dan haka misali in kana so ka siyi kamar da yawa, misali ko kamar guda 200 sai ka zo ka taɓa wannan da aka sa alamar euro a wajen da aka rubuta dala 3.17. Kai tsaye sai ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani already dama ina da kati a kai, so ina da visa ne ma ni kati na. Dan haka kai ma sai ka zo ka taɓa wajen sai ka zo ka shigar da naka. Za ka ga misali ni yanzu idan zan danna face sun kawai hannuna zan ɗora misali kamar haka, ko dan da na ɗora kati na, amma kai idan ka zai nuna ma inda zaka sa katin ka. Dan haka kawai kai tsaye kai ma idan ka zo face sun kawai zai sama successfully. So kamar yadda kuke gani gashi na an successful saboda kati na ba isasshen balance ɗin kuɗi na dollar akai, saboda wannan dollar kati ne. Ko kuma mafi akasari katin da za ku yi amfani da shi kamar Mastercard ko Visa irin na UBA ko na First Bank. Idan ko gwada ko gaba ya sai ko magana a comment section ku ce na kawo muku dollar card, sai in kawo muku dollar card inda zai iya ba ku damar da za ku siya. Idan bidiyon nan ya burge ka, ya ilmantar da kai, amfani da kai dan uwa, kada ka manta da follow din mu da like da share din bidiyon nan da mai wasu amfana. Nagode mutuka sosai da sosai da jin Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.